Assalamu alaikum, sunana Aliyu Kabir, ina daga Rijiyar Zaki a Arbash. Barkanku da kallon wannan tasha nasiha a gare mu. Ku danna subscribe da ƙararrawa da like domin ku samu sababbin videos ɗinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khalid Safiyan daga unguwar Rijiyar Zaki. Barkanku da kasancewa wannan tasha nasiha gare mu. Da fatan za ku ci gaba da kallon wannan tasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Haruna da Kebbi. Ci gaba da kallon wannan tasha mai albarka ta nasiha gare mu. Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Sai. An haife ni a Rijiyar Zaki. Kallon tashar nasiha gare mu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci domin ci gaba da gabatar da wannan karatu na littafi mai suna As-sabatu ala da'awati ilallahi, ma'ana tabbatuwa akan kira zuwa ga Allah, addinin Allah kenan. Wannan shine darasi na uku a wannan littafi mai albarka, wanda mawallafin wannan littafi kamar yadda aka sani shine Sheikh Ibrahim bin Abdullahi Mazuru'i. Muna 4 ga watan Rabi'u Sani, hijira ta 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 miladiya ta 2023. Idan ana tare da mu wancan lokacin da ya gabata mun yi magana akan algayatu min da'awatin nasi, menene gaya na daga kiran mutane zuwa ga abin da yake addinin Allah. Aka ce gaya shine ƙarshen abin da ake so a kai, ƙarshen result da ake so a samu akan kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. To a yau insha Allah shine zamu tashi simaru da'awati ilallahi wa gayatiha, ma'ana sakamakon kira zuwa ga Allah da kuma ƙarshen abin da zai haifar, wannan ɗin shine gaya ɗin, ƙarshen abin da zai haifar idan an kira zuwa ga Allah. Iza kanat hadhihi da'awatu bi hadhihi al-mathaba, malam yace idan ya kasance ita wannan da'awa da irin wannan sakamako aka yi ta, fa inna biha tatahaqqaqu gayatun azimatun, to a gare ta yake tabbatuwa wasu gayoyi wanda suke masu girma. Aka ce gaya shine result, sakamako mai girma da suke faruwa. Wa ahadafun kabiratun, da kuma wasu hadafi wanda suke masu girma. Aka ce hadafi shine manufa. Ya ajizu hazal maqamu an hasriha, yace amma wannan bangare da muke tattauna a wannan littafi zai gajiya wajen tattare su gaba ɗaya. Na zukuru ba'daha, sai dai za mu ambaci wani sashen su. Iza uqimatu da'awatu ila Allah azza wa jalla, idan aka tsayar da da'awa zuwa ga addinin Allah, ma'ana aka tsayu wajen yin wannan ita da'awa din zuwa ga addinin Allah, ala fi hadhihi al-ard, a cikin wannan ƙasa da muke rayuwa, abadan nasullaha wahadahu, to saboda haka mutane za su bauta wa Allah shi kadai. Idan har an tsayu
wajen yin da'awa zuwa ga Allah a cikin bayan ƙasa. A bayan ƙasa to mutane za su bauta wa Allah shi kaɗai. Walam yushriku bihi shay'a, ba za su shirka da shi da komai ba. Wa hazihil gayatul uzma, wannan ita ce gaya mai girma, min khalqil jinni wal insi, na daga halittar aljani da mutum, bi ibadatillahi azza wa jalla, domin bautar Allah maɗaukin sarki. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa kazalika aidan, haka ma dai, bil qiyami bid da'wati ila Allah, da tsayuwa wajen kira zuwa ga addinin Allah azza wa jalla, yu'azzimul imana billahi, wannan din zai girmama yin imani da Allah wa rusulihi da manzanninsa, wal mala'ikati da mala'iku, wal kutubi da littafai, al munazzala wanda aka saukar, min indillahi daga Allah. Yu'azzimul imana bil qadri khairihi wa sharrihi, kuma yana girmama yin imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta, wa bil ba'asi da kuma tashi, yawmal jaza, ranar sakamako, shine ranar da za a tashi bayi daga cikin kaburburansu, a ranar da za a sakan kawo kowa da aikinsa wanda ya aikata mai kyau ko mara kyau. Yatahaqqaqul amal as-salih, sannan kuma ita wannan da'awa din tana tabbatar da abin da yake aiki na kwarai, allazi huwa qarinul iman, wanda wannan din shine qarinul iman, abin da yake tare da imani, yana makotakar imani, yana abokantar imani, fi al'amal salih. Wa hakaza aidan, kamar dai haka, bidda'awati ila Allah azza wa jalla, da kira zuwa ga Allah maɗaukin sarki, addininsa kenan, tasluhul ummatu, al'umma take gyaruwa, fi jami'i shu'uniha, a cikin dukkanin sha'anunnukanta, al'aqadiyya, na ɓangaren abin da ya shafi aqida, abin da ake ƙudurcewa a zuciya, wal khulqiyya, da na ɗabi'u, wal ijtima'iyya, da kuma na society, zamantakewa na cikin abin da yake society mutane, shine ijtima'iyya, was siyasiyya, da kuma ɓangaren abin da ya shafi siyasa, wal iqtisadiyya, da abin da ya shafi tattalin arziki, economics kenan, ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki shine al-iqtisadiyya. Litakuna ummatan takla'uha as-sa'ada, domin ta kasance al'umma ce wanda hutu zai same ta. Mana ita wannan al'umma idan ta zamto an yi waɗannan abubuwa gaba ɗaya, to abin da zai haifar mata shine samun as-sa'ada, hutu, zaman lafiya. Tuhidu bi haɗi ma'anina, sannan kuma nutsuwa za ta kewaye ta. Sai kuma sai ce yarfarafu alaiha al'adlu, sannan adalci zai shimfiɗu a kanta ita wannan al'umma ɗin, sannan ta sudu hal mahabbatu, abinda zai jagorance ta shine soyayya ta wannan al'umma ɗin, saboda idan aka tabbatar da waɗannan abubuwa, ƙarshe abinda zai dinga jagorantar mutane shine soyayya. Za ga ana ƙaunar juna, ana girmama juna, abinda yake zai faranta ‘yan uwa shi za ka yi, abinda zai bakanta musu za ka guje shi. Kullu zalika bidda'awati ila Allah, yace dukkanin wannan yana faruwa ne da kira zuwa ga Allah. Kazalika aidan, haka ma dai, min samaril qiyami bidda'awati ila Allah, yana daga cikin sakamako na tsayuwa wajen kira zuwa ga addinin Allah, shine daf'ul halaki wad dimari anil ummati, tun kuɗe abin da yake halaka. Addimar shi ma halaka kenan a larabci, ana cewa addimar, halaka da rushewa, sai ka ce halaka da rushewa, amma duk ma'ana ɗaya ne. To shine a tun kuɗe wannan halaka daga al'umma, yana daga cikin shi ma a sakamako na da'awa zuwa ga addinin Allah. Ko ka ce ma'ana daf'ul halaki, tun kuɗe halaka, wadda mara da mutuwa, anil ummati, daga al'umma.
inqazu hadhihi al-umma min azabillahi wa niqamihi ko wa niqmatihi, tsame ita wannan al'umma daga azaba Allah da kuma fushinsa. Shi ma wannan yana daga cikin sakamakon da'awa zuwa ga Allah. Iza taraka ahlus salahi wa ahlul imani ad-da'wata ila Allah azza wa jalla, idan ma'abota nagarta da ma'abota imani suka bar kira zuwa ga Allah, sai aka ce ahajamu anil amri bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, suka kame daga umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani akan mummunan aiki, fataha baba sharri. Saboda haka futiha babu sharri, za a buɗe ƙofofin ko kuma ƙofar shari gaba ɗaya za a buɗe ta idan har ya zamto dai ma'abota nagarta da ma'abota imani sun bar abin da yake kira zuwa ga Allah da addinin Allah. Sannan ahajamu anil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sannan kuma sun kame daga yin kira zuwa ga umarni da kyakkyawan aiki da hani akan mummunan aiki, to za a buɗe ƙofar shari alamu sira'aihi akan ɓangarorin nan guda biyu, li ahalil fasadi, za a buɗe ƙofar sharri na ɓangarorin ƙofar sharrin nan gaba ɗaya za a buɗe gawa li ahalil fasadi, ga ma'abota ɓarna za su samu dama, yabuthu bida'atahum, za su zo su watsa abin da yake hajarsu, su yaɗa wannan haja tasu fil ummati a cikin al'umma. Sannan kuma tasqudul akhlaqa, za su jefo abin da yake ɗabi'u a cikin al'umma su wannan ahlul fasad ɗin, wal qiyam, da abin da yake tafarki na addinai, ta tahakkamul ahawa'u wa shahawatu ya ummu sharru. Saboda haka sai ya zamto an samu abin da yake al'ahawa, soye-soyen zuciya, wa shahawat, da sha'awa-sha'awi, ya ummu sharru. Saboda haka sai shari ya zo ya game ita wannan al'umma ɗin gaba ɗaya. Yastashri al-fasadu fa yahillu bil ummati al-halaku wad dimar. Saboda haka sai ya zamto abin da ya samu al'umma shine zai lizimci ita wannan al'umma, abin da zai lizimce su shine yastashri din, abin da zai lizimci wannan al'umma shine al-fasadu, barna. Fa yahillu bil ummati, sai ya samu al'umma al-halaku wad dimar, ita wannan halaka din. Bizalika, saboda haka labudda min al-qiyami bid-da'wati ila Allah, babu makawa na daga abin da yake tsayuwa wajen kira zuwa ga addinin Allah azza wa jalla. Kazalika aidan, haka ma dai, litaquma al-hujjatu ala al-ibadi bi ada'il amanati, domin tsaida abin da yake hujja akan bayi wajen isar da amana. Fala budda min al-qiyami bid-da'wati ila Allah, babu makawa na daga tsayuwa wajen kira zuwa ga addinin Allah, litaqama al-hujja, domin annan hujja din ta tsayu a kansu. Domin an ce Allah ya turo annabawa zuwa ga mutane, da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, dan kada ya kasance mutane suna da hujja akan Allah bayan turo annabawa, to sai aka turo su dan su yanke hujjojinsu. Ba wata hujja da kake da ita in dai an isa maka da sako na Allah, in dai baka imani ba. Shine litaquma al-hujjatu ala al-ibadi bi ada'il amanati, domin tsayar da hujja akan bayi wajen gabatar da amana. Fala budda, babu makawa min al-qiyami bid-da'wati ila Allah, na daga tsayuwa wajen kira zuwa ga addinin Allah. Litaqama al-hujja, domin ita wannan hujja din ta tsayu. Kazalika aidan, haka ma dai, liraddi shubahi a'da'il islam,
domin raddi ga shubuhohin maƙiya musulunci min ashabil adiyanil baɗila na daga ma'abota addinai wanda suke na ɓata wal muharrifa da kuma wanda suke karkatattu addinan da suke sun kauce arbabul mazahibi alfikiriya alma'asira ma'abota mazhabobi na fikira wanda suke ɓangaren psychology wanda kawai da ana amfani da fikira ne kawai ɓangaren abin da ya shafi tunani alma'asira wanda yake na zamani suke fitowa to don a kawar da wannan abin da yake a yi raddin shubuhohin makiya addini wanda suke ma'abota addinin da yake ba na daidai ba kautattun hanyoyi to yana daga cikin hikimar da yasa ake kira zuwa ga Allah kamar yadda kun sani a cikin zamaninmu yanzu da abubuwa suke kullun kunno kai suke yau ka ji wannan ɗariƙa ta fito yau ka ji wannan hanya ta fito yau ka ji wannan abin ya fito idan ba a samu wanda za su dinga tsayuwa wajen kira ga addinin Allah na gaskiya ba to akwai matsala dole mu tashi mu ba da gudunmawa ga addinin mu musamman wanda muka san abin da yake addini na gaskiya kowa ya ba da gudunmawarsa to ka ji manufar ka je na daga cikin manufar kira ga addinin Allah ɗin ko kauce ko raddi ga hanyoyi da shubuhohi wanda suke marasa kyau wanda wasu ma'abuta addini suke kawo su sanda sai yake cewa hazihi hiya aiban min ahammil gayati yace wannan ma dai yana daga cikin mafi mahimmancin gaya ƙarshen abin da za a kai wal ahdafi da kuma hadafi manufa allati yumkinu an tahsila bid-da'wati ila Allah wanda zai iya kasancewa zai faru da kira zuwa ga Allah addinin Allah ke wa bi tabligi dinihi li ibadihi da kuma isar da addininsa zuwa ga bayi wa bayani hadihi li khalqihi da kuma bayanin shiriyarsa ga halittunsa shi Allah madaukakin sarki hukumar da'awati ila Allah hukuncin kira zuwa ga Allah addinin Allah kenan menene hukunci sunna ne wajibi ne mustahabi ne ba wajibi bane zamu ji amma hukumar da'awati ila Allah amma hukuncin zuwa ga Allah ma'ana hukuncin kira zuwa ga Allah faqad ittafaqa ahlul ilmi ala wujubi da'awati ila Allah haƙiƙa ma abota ilimi sun yi ittifaqi akan wajibcin kira zuwa ga Allah addinin Allah thumma ikhtalafu fi naw'iyyati wujubi hal huwa fardu ainin ala kulli mukallafin amla to sai suka yi sabani kuma akan menene hukuncin nau'in wajibcin shin nau'i ne na wajibci na farilla ainihi akan kowane mukallafi ko kuma a'a ba fardu ainin bane to sai ya qulu ibn hazam yake cewa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar fardun ala kulli muslim umarni da kyakkyawan aiki da hani akan abin da yake abin ki farilla ne akan kowane musulmi inji ibn hazam in kadara biyadihi idan ya sami iko da hannunsa fa biyadihi sai da hannun nasa wa in lam yaqdir idan bai sami iko ba biyadihi da hannunsa fa bilisani to sai da harshensa wa in lam yaqdir idan bai sami iko ba bilisanihi da harshensa fa bi kalbi to sai da zuciyarsa wala budda yace babu makawa dole sai an yi haka wazalika adaful iman wannan kuma shine mafi raunin imani fa in lam yaf'al fala imana lahu idan bai aikata ba to babu imani a tare da shi wannan bawan Allah din kamar yanzu yazo a cikin almuhalla to kaga ashe ita shi umarni da kyakkyawan aiki dabaka ne ma'ana step ne mataki ne in zaka iya ka kawar da shi da hannunka kamar yadda dama hadisi ya zo idan baka iya ba ka kawar da harshenka idan baka iya ba ka kyamaci abin a zuciyarka shine mafi raunin imani to shi ma ibn hazam ga abin da ya faɗa cikin al-muhalla dama manzo Allah yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adaful iman to wannan magana ibn hazam kenan malai ya ci gaba cewa
wa ma'azalika faqad tajibu ad-da'watu ala kulli muslim. Tare da haka, to saboda haka da'awa zuwa ga amana, kira zuwa ga addinin Allah yana wajaba akan kowanne musulmi bil qadri allazi yudiquhu, da gwargwadon da zai iya yin sa, da gwargwadon da zai iya yin kira zuwa ga addinin Allah to sai yayi, amma wajibi ne. Wa fi hududi ma ta'lamuhu min al-ilmi, sannan kuma a cikin iyakar abin da ya sani, ma ta'lamuhu kenan, wa fi hududi ma ta'lamuhu min al-ilmi, sannan ka tsaya kuma a cikin abin da yake iyakar abin da ka san shi na ilimi. Wa qad wajaba ala kulli muslimin min al-ilmi ma yu'addi bihi al-fara'ida al-mafruda alayhi sahihatan kamilatan wa hakaza. Yace sannan kuma ya wajaba ma akan kowanne musulmi da yayi ilimin gwargwadon da zai zamto ya aikata abin da yake farillai da shi, al-mafruda wanda aka farlanta alaihi a kansa, sahihatan ingantacce, shi wannan ilimin kamilatan cikakke, ya zamto wajibi ne akan kowanne musulmi yayi ilimin da zai gabatar da abin da yake farillai da aka farlanta masa alaihi a kansa, sahihatan, farillai wanda suke ingantattu da zai aikata, kamilatan kuma cikakku. To saboda haka wa haka za kaman dai haka dai da sauran abubuwa dai haka suke wajabta, kaman yanda mai akhdari Allah ya masa rahama yake cewa a farko al-awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi. A farko abin da ya wajaba akan mukallafi shine inganta imaninsa, aqida kenan, ya san waye Allah, ya zai bautawa Allah, bangaren aqida dai komai da komai. Summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, sannan ya san kuma abin da zai gyara farlan ainihinsa da shi. Saboda haka to wannan shine abin da malam yake magana anan, shi kira zuwa ga addinin Allah wajibi ne. Ba wani wanda zai ce ya kame wasu mutane ne kawai za su kira zuwa ga addinin Allah. Kowa zai iya bada gudunmawa. Kuma ga shi hadisin da muka karanta da magana Ibn Hazm shi ma cewa gwargwadon ikonka wajen umarni da kyakkyawan aiki, gwargwadon ikonka wajen hani akan munkari, abin ƙi kenan. Kowa zai iya yi, kuma kowa ma wajibi ne a kansa. In kana da damar da zaka kawar da hannu kamar hukuma inda ake sabo da abin da bai kamata ba, za ta yi amfani da ƙarfin mulkin ta je ta hana wannan sabon. Idan ba kai ba hukuma bane, ba za ka ɗau doka a hannunka ba, sai ya zamto ka yi amfani wajen tunatarwa bil lisan kenan, ka tunatar, ka wa'azantar, ka faɗakar akan abin da yake mara kyau. Kai dai ka fita har ga Allah idan ka gaya mutane abin da ka sani, abin da iliminka ya baka na ilimi, ma'ana ka sani na ilimi, ka gaya musu, to ka fita a wajen Allah subhanahu wataala, ko sun ɗauka ko ba su ɗauka ba. Na ukun shine idan duk baka da waɗannan ƙa'idoji, ko baka da ikon da zaka kawar da hannu ko da harshe, ba za ka iya, baka da iko, to sai ka kyamaci abin a zuciyarka, amma kuma ka sa a zuciyarka in Allah ya baka iko za ka iya kawar da shi da hannun ko da harshen za ka yi, ba wai ka kyamata kawai ba, a'a za ka sa a zuciyarka abin baka da damar da za ka kawar da shi ne da hannunka ko da harshenka, shi yasa baka kawar ba. In Allah nan gaba ya kawo ma damar da za ka iya kawar da shi da hannun ko da harshen, za ka kawar da shi. To saboda haka dukkanin yan uwa da muke tare da su a nan muke karatu da su, to gafa abin da ake nufi fa, umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkarin aiki, akan munkari abu mara kyau, ba wai sai malamai kawai ba, duk ire-iren mu ɗaliban ilimi yana da kyau kowa zai iya bada gudunmawa a inda yake. Abin da kake gani kai ba wani abu bane na ilimi, wani bai san shi ba, wani sallah bai iya ba, wani alola bai iya ba, to kaga ashe wajibi ne akan ka, in ka san wani bai iya sallah ba ka koya masa. A cikin unguwarka ko a cikin gidanku ka san cewa ma wani yana da matsala, ko su wani suna da matsala bangaren abin da ya shafi aqida ko bangaren ibada, kirawo su ka koya musu. To wannan fa shine fa umarni da kyakkyawan da ake ta magana, umarni da kyakkyawan aiki da hani akan munkari, gwargwadon ikonka, gwargwadon iliminka. Ba a ce ka karanta mutane abin da baka sani ba, ba a ce ka yi wa mutane abin da baka da ilimi a kansa ba. Abin da ka riga ka karanta na ilimi wanda ka sani, to kai ma wajibi ne ka yada shi cikin al'ummarka, ka tsamo su daga cikin abin da yake bata,
da abin da yake ba daidai ba. To wannan shine littafan nan guda biyu da muke karanta suna da muhimmanci kwarai. Mu fahimce su kuma mu aiki da su, mu yada su cikin al'umma kuma mu aiki da sakon da yake ciki. Dole dukkan memba namu na wannan karatu da muke tare da su ku ɗauka a zuciyarku cewa kai fa wakilin musulunci ne a unguwarka, a garinka, a gidanka, a inda kake rayuwa. Abin da kake karanta na ilimi bayan ka yi aiki da shi, to kuma za ka ba al'umma ka gudunma kai ma. Kana kallo abin da yake mara kyau, dole kana da damar da za ka hana ka hana. Wanda za ka yi gyara ka yi gyara, wanda ba za ka iya ba ka sa wani wanda zai iya yi gyara. To wannan shine amfanin ilimi da kuma mai asabatu ala da'awatu ilallahi, ma'ana tabbatuwa akan kira zuwa ga Allah, ko da daɗi ko ba daɗi, ko da cuta ko ba cuta. Za ka ji daɗi ko ba za ka ji daɗi ba, za a faranta ma ko ba za a faranta ma ba. Dole za ka samu irin waɗannan abubuwan dama ƙalubale kala inda kana da awa kira ga addinin musulunci. Wani wajen ka je a zage ka, wani wajen ka je a yi ma zumɗe, wani wajen a gaya maka wata magana, duk dai gashi nan sai an kau da zuciya, ma'ana an sa wa zuciya haƙuri, zuciya an kau da ita nesa. Duk abin da irin wannan yake haifarwa to sai a haƙuri. To insha Allah sai kaga an samu alkhairi da yaɗuwa alkhairi cikin al'umma. Daga ƙarshe muke addu'a abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Sannan marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Mu da muke da rayuwa ka inganta lafiyar mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan mun mutu ka sa makoman mu ya zama mutu aljanna baki ɗaya. Allah ka datar da mu, ka sa mu dace. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.